shikenan mutum da gidansa bashi da damar da ya saki a cikin gida gaskiya wannan yaro ni dai wallahi Allah ya addabe mu a cikin gari amma wallahi gidansa zan je bari in ce bazan yadda ba wallahi sai na je gidanki nan dai akwai bishiya ta iya yiwa balbe laye biyo shine yake jiba kike muke tunanin ke yake bishiya gidana bishiya gidanku ce tabbakalla ummana ba har abarau abinda kazo kuma kake min kenan in tafi gidanku in je in kai kashe in zo in samu kana min labbaik Allahumma labbaik filin arfas kamar min da kawo mishi kai ma jina-jina kafin ka kawo mishi jina-jina a gargashin mu kake aiki dan haka umarnin mu zaka bi turan kenedi barau inda ya karya din ma nan ya bar ta zuma ka ni din ma ba hakurin nake Assalamu alaikum. Ita ta sun tuki kana cikin gida dole. Gida. Tsara ne nake kai. Yayi. A'a, ba wani abu yayi ba. Wannan tsakanin ni da shi ne. Maman Barau. Na'am. Kai, alhamdulillah. Ta sami kenan. Albishirinki. Goro. Masha Allah. Ta fara ta fara. To, me kuma yayi wa dan na me ya samu? Me gari. Eh. Barau maganar nan dai ta je gaban mai gari ya ga ta karba ƙara ya tarkata ya tattara yayi wa dan sanda umarni ya je duk inda ya ganshi ya suburbuɗe shi ya hada masa ya dore ya nada masa na jaki ha ya nada masa na jaki ya kwashe shi je kai shi gaban mai gari sai abin da hukunci ne baya kuma shine kai mun taho da farin cikin ka har wani albishiri na to ba gora ba ba gora ba yana da dake shi sai ka ce yayi sata ko kuma yayi kisan kai ina ma ne fin a bashi hakuri a ce masa ya je gaban mai garin ba sai a ce wai a dake shi ba sata yayi ba ba kisan kai yayi ba ba haura gidan mutane je ya haura matar makwabta ba me da a ce masa wai sai an ji wai wai an dake shi kuma sai naka dama duka sai shi yake ji magana ai gara a ta kai na fuskanta farin ciki ma kake ina farin ciki a hukunta min shi a saita min shi a tarkata shi ni yanzu abin da zai ga mai gari ya kai ni abin da zai kai ni ga mai gari zan ji masa godiya
yi madalla don hukunci ga ɗan dana kuma an tambaye shi akwai dan kurkunin da na mai gari zai aje shi ne zan dinga kawo masa dan koko da kosai ne koko a bitar madalla za a ci gaba da bashi to daga taka ji mai gida idan ka je ka tambaya in akwai kurkun mata ni ma ina kan hanya idan an kai barau sai a zo a dauke ni kike haina ba ha kike ne ba dan in ba kai shi ma idan ba kai ne ma ni dan kai kai na hana shi kada ga miki ringa zama a matsayin ki ba ki ringa tsayawa a matsayin ki na matar gida mai biyayya idan kika ringa tsallaka wannan barin ba to ba sai na fara sa haka ne duk da dai ba ni na aife shi ba amma na fi ka kusanci da shi saboda ni nake jin abin da nake ji idan ana mai barau abu gaskiya abin yana bata min rai na fahimci duk lokacin da nazo miki da magana ta aisaiti ta inda zaki bullo ta inda yake biyo ta inda yake kanna maganar da inda yake kwana da ita daban ne ba kya fahimta ina so ki gane ba baro dana ne idan kika ci zaki wata hanya saboda barau ki tsallake ki fita daga gidan nan ba izini to ki shiga fushin ubangiji ba wani fushin ubangijin da dan shiga yawa domin akan dana ne abin da yake wanda mun bana san sa ke kuma abin da yake so ke mu taru ni da ke kamar yadda muke kiyamar lailin nan ta dare akan Allah sai ta mana shi ai ba taba yin jam'u ba taba yin ba jam'u ba jam'u nake Allah sai ta mana shi to amma ke kuma sai kin kallo na abaibai na su da dai dirrin da nazo sai kin juya magana kin kalle ta wani abu daban kin mata wani kallo daban kin bata wata ma'ana daban ai abin da zamu gyara kanka baya zama sauki mura ba amarya kullun so nake zama mutum dan haka wannan addu'ar da muke ta dare ita za mu ci gaba da yi salamu alaikum salamu alaikum assalamu alaikum salam shi ne nan wa alaikum salam Allah isa mai garin ne yazo ina kiyaye ina kiyaye haka ran sun ta kwalin nan ci dan mara sai inda karfin na ya gasa ina labe saraki ba saraki ya bugi ta la ayyo mana dai biyo mai laifi mun tunda dai shi kadai ne aka aifa a garin nan duk garin nan shi kadai aka aifa ba shi da wani aiki mai gari akan barau dan doka akan barau jama'ar gari akan barau ki mun addu'a da sa mai biyan bashi na ne ta wannan lokaci sai mai garin nan ne yazo yau ya ga yadda ake yin fada tun ta kwana yanzu dan mara kuma barau din yazo in ce huce daki mai garin yazo dan a dakan dan nan dan yin komai Allah babu barau ba kaka na ga jin ka garo ya kallu alhamdulillah Allah lafiya ku ci a nau ya ya kallu ya mai gari kuma da Allah masha Allah yana kallu masha Allah a hanzuri ba gudu ba wato yaran ka bar mu ina so ka tabbatar ka daure ka jiji ka jajirce sosai duk yadda za a yi komai rintsi idan ya dawo gidan nan ka gaya masa ka ba shi shawara ka bi da shi ta siga irin ta iyaye wanda suke wadansu ya tabbatar ya kai kansa gidan mi ka tabbatar yana dawowa kar ya dade a gidan nan ya kai kansa gidan mai gari ba don komai na fada maka haka ba saboda mai gari ya bani wuka ya ban nama ya ci duk yadda zan yi duk inda na ga barau in kama shi in ma karere ya shi zan yi lankwasa in sa a buhu in dauka in kai in kai ka kuwa ya kamata a ce yanan yadda kake gaishe ni kake ban girma kake bin doka gaskiya ne so dan gutsura maka abin da yake faruwa ka san mun hukuma haka muke gaskiya ne idan ana neman ka kai laifi da a zo a kama ka in dai ka ji labari je kai kanka komai zai zo maka sauki gaskiya ne eh gaskiya ne yawa to kake dade ni ba abin da zan ce maka illa in gode maka yawa alhamdulillah domin wannan abin da kai ba dole bane amma sakamakon yadda idan ka zo jina nake baka hadin kai kuma ake hadu a hanya a gaisuwar mutunci ba ba gaskiya ba gaskiya ne gaskiya ne wannan abin da kan ba abin da ce sai madalla na gode Allah ya saka da alkhairi domin umarni an riga an baka
duk inda kaga barau ka kama shi a duk halin da ka kama ka kai shi to amma tattare da haka sai ka zagayo ka sanar da ni ai babu shakka ba abin da zan maka illa godiya madalla da wannan kula da kai godiya Allah ba zumunci nagode ma nagode ranka dade nagode mu an Allah ya yarda insha Allah ba sako ba kafata kafar barau zan kawo shi ba alhamdulillah insha Allah ai kaga ban ku ai haka ake so ka ake so nagode eh kar a shaki zuciya a ce a a abinda hukuma tace ayi ba za a yi ba wane mutum ne mutum an mutana kawo kure nake rabi alhamdulillah ba dai mutum baban barau nagode ko kuma ince abban barau Allah sarki to Allah sai dai alƙawarin da ka dauka ka cika in baka cika ba ka gaisu wannan da muka yi ta farin ciki ta bakin ciki zamu in Allah da haka wani Allah ya sa insha Allah ka zuba ai sai dai zumunci yawa dan doka abokin kowa alhamdulillah ai wasu ne bas gane ba dan doka abokin kowa ne ba dan komai ba saboda dan ku jama'a muke zauna a gurin da kuke idan aka ce hankalin mutane a kwance yake to mu ma na mu a kwance yake amma idan hankalin ku a tashe yake sai ga dan doka yana dan yunwaya amma idan hankalin kowa a kwance yake sai ga ana yin bulbul ana kumbura ana cika ana batsewa to nagode nagode ranka nagode ranka yawa to madalla kullun da nake nace a tsaya sharu a gidana sai a ce a to ai ka san in muna kan aiki eh balle kuma wannan ma ba wai sakon me gani ni ne ne ina ni fa da kaina yanayin yadda na fuskance ka adamu da yanayin halin da dan kai ke kware da gaske nagode to shike Allah bar zumunci nagode nagode ranka nagode ai mun ziyara wajen mai gari to madalla Allah ya saka yanzu haka ake sa mutane ma'aikata in doka irin wannan suna irin wannan ai to madalla dai Allah saka madda akai nagode ba inda zan nafa daga nan ba abin da yake gaba na a yanzu illa in ta fada kana ji na fada da zoren mai gari idan na zojen mai gari kinga batun nan da na zira cewa duk inda aka ga baro a kama shi a tara manna jakin nan magana ta gaskiya ya kamata in ji abin menene ba a san yin haka magana kenan yanzu na ji magana amma da kawai ka ce wannan hukuncin da aka yanke yayi daidai kamar wanda yake kisan kai ko yayi sata ko yaje ya haura matan makwabta ba aka yanke ba duk hukuncin da za a yanke cewa ka ce duk hukuncin da aka yanke a kansa ai idan an kama shi da shi to yanzu kuma na ga dai bai kamata ba in shuru ya kamata koyi aka dan taba ka kai maka dan motsa to ka gani eh bai kamata in zama kurma in zama kaho to yanzu kar kai kasa a guiwa kabun mai gari domin da wuri ake kawo fara idan rara ta yi Allah ta tashi Allah kawai je ka ji sai na dau yana ga kina wani abin to na gane kana sanya ka ban izini kawai ni in je in tambaya Allah Allah sai na dau yanzu sai sanyi a zuciyata amma Okay, baka dai. An wulafi ya harkar jama'a. Alhamdulillah. Masha Allah. Gaskiya nayi da ciranka da dake. Nazo na kana shirin fita kuma dai. Amma dai mun afuwa na dan da tsikaran kai. Ah, ba komai. To masha Allah raka. Dama abin da yake tafi. Ah. Ah, game da magana dan waje ra ne barau. Naji an ba da wani umarni cewa duk inda aka ga barau a kawo maka shi ta kowace siga. A kawo shi ta kowane hali ranka dade. To shine ranka dade. Na san dai ku aikin ku da ladaftarwa ne da tarbiyantarwa to duk da haka ne ranka dade a na so na san laifin da aikata amma babu shakka na san laifin da barau zai ranka dade ka ci aka maka shakkon na hari na san ba karami bane ranka dade a gaskiya ne a ka dai fa kowa sanin wani ne barau ranka dade ina kuma oh ba sai ne ma bayani ba gaskiya ne to barau irin laifin da ya aikata shine salamu alaikum Salamu alaikum. Aminu alaikum salam. Sanu. Barau ne? Ni ne fa na kaina ba san goma. Kai. Ai labari na ji an samu karuwa. Wallahi kuwa Barau. Allah ya raya. Amin amin. Mace aka samu ko namiji? Wallahi namiji ne Barau. To sharadi. Aha. Kuma doka. Aha. Kuma oda. Ina sauraron ka. Kar ta fara a ce ba sani ba. Kuma kar ta kasance yake ce ba kana akai amma za ta faru ba barau kar kuma an yi abin da ban ce an yi ba
takwara nake son ai muni. Te me? Takwara. A ina? Ana. A gidan nan? Mm. Ai ko baka isa ba. Wallahi baka isa ba Barau. Yau. Yau na zo na fada. Kai ne mai gidan? Kuma dole kuma sai an yi abin da nake so. Cewa ne kai ne mai gidan? Ko ba ni ne mai gida ba? Ina ganin man da kauna ba abin da yasa na zo na ce ai haka. Ai kuma ko kauna ce bai kamata ka dauko wan ko kafarka ka taho ka zo gidan nan a matsayinka na makoci ka zo ka ce min wai kai ne mai gida in zo in sa wa da sunana sunanka Barau. Wallahi baka isa ba. Barau fa ka ce Allah ya sauke. Haka kawai duk gari ka adab mutane in dauki sunan dana in sa wa Barau ya je yayi halinka. Allah ya rufa asiri. Na faɗi umarnina kuma an ji kudirina. Kuma kar a yadda a saba wa mutuna mutun zai yi shi a rana kwarai kuwa saboda kai ka haifan min dan ko kuma kai kai min nakudan to ai ko mai gida ne in sai sunan da na zaba faranta na kai bissalam haka ma zaka ce bissalam wallahi baka isa ba insha Allah nakudan ka zo ka ce min wai a saba mai Barau tab amma kai ba maka da aikin yi kuma bazan sa ba kuma mai gidan zai dawo sai dai nonon konin ya dawo ka ji fa abin da ya ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai wannan yaro wannan yaro wannan yaro kan basa ta yi yawa to a dangin iya ko a dangin baba wannan ai sakarci ne kurum ka ce wai ai maka takwara ai ina cewa mutun yana sha'awar takwara ma ba sai ka ce ai maka ba ai idan kana aikata wani ayyuke na alkhairi a kai mutumin kirki ne ai ba ma sai ka fada ba sai kawai ka ji an maka takwara duk garin nan ma a rasa wanda za a yi takwara wai sai Barau inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Barau to ai ranka dade ka san kurusiya ba da ranka dade to amma abin da nake neman alfarma ranka dade insha Allah idan na koma gida ina so ai mun wannan alfarma ranka dade zan ja masa kunne idan na ja masa kunne idan ya ji alhamdulillah haka muke bukata idan kuma na ga yana nema ya saki hanya ranka dade da kai da ranka dade san kamo shi kafa ta kafarsa in kawo maka shi fara ranka dade to yanzu dai a halin da ake ciki yanzu na sa din doka ya kamo shi duk da ka dai ranka dade ina roƙon wannan alfarma amma in dai ba mu ga canji ba to wallahi zan ci gaba da sa ido a kansa duk kuma inda ya shiga za a kawo min shi kai ka san wane ne ni abara to na fa gode bismillah Allah ya saka to shikenan huta lafiya ba ko huta lafiya madalla ai idan kai ka yafe to mu ɗan doka hukuma ba mu yafe ba to amma dani na riga na yafe masa ina idan ka yafe masa anan ka yafe masa ne dan ka ganni ka ji tsoro idan ko ka sha wata kwanar zaka iya cikume shi ku yi rigima kuma rigima tana samo sanadiyar tashin gari gaba daya kamata a ce mu je can ofishin namu ofishin wa idan mun je can an zauna an yi rubutu an tambayi mai laifi an ya ansa laifinsa to za a nemo mai wuro mai haƙi haƙinsa dole asulu dai daman ba wani abu muke yi ba ai mun yafe na yafe mu kuma kana so za ka rinka kawo mun wani abu kenan ko kuwa yawa zan rinka dan kawo dan wani abu ina mallan ai mu ba haka muke ba ai dan doka ba haka yake ba bari in gaya maka yanzu ba akwai ta a jikinka a babu eh dama ta kare ba komai dama ta kare ban saro ba to bari in gaya maka to saboda kaza eh baya hana yanka kaza fitinan ne yana kauye sai tsauran dan doka ka duba irin tumbucin tun da bayan Allah nan yayin amma da ganna shikenan ya tsorata isa arziki haka yake idan arziki yana bibiyar ka ko ko mutun ya zo gare ka ya maka sallama baka san da me yazo ba sai ka tsaya ka dube shi ka ji da me yazo maka amma kai ka tsaya kana fitina a baya baka san me zan ce maka ba ni na zo ne gabatar da kaina ga irin ku